Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciyata. Babi na 113. Kar ku manta da like, comment, and gode. Kimanin awa guda suka ɗauka a gun suna ɗan hiransu cikin annishuwa kafin suka tashi. A hankali suke tafiya da kafansu har suka isa wani shago. Ya sassaya musu abubuwan amfaninsu. Sannan suka koma gida lokacin ana shirin shiga sallan Maghrib. Sai da ya shigar da ita. Sannan ya nufi masallaci. Bai shigo ba sai da aka yi isha. Tana zaune a gun da ta yi sallah ya same ta. Ya zauna saman sofa yana kallon ta ce, mu je mu ɗan yi jalaf ɗin taliya. Ta tashi gami da zare hijabin ta ninki. Ta ɗauki ledan cefanen suka shiga kicin. Ta ɗora yana taya ta suka yi suka gama. Suka fito dining suka ci. Suna gama ta shige ta yi wanka. Ta sako dogon riga English waist mara nauyi. Ta shafa powder. Ta sa lip glow. Bakinta sai shining ne ke yi. Ga wani sassanyen kamshi da ke fita a jikinta. Ta fito falo yana ɗaga ido ya karkata kai yana kallonta. Sannan ya ajiye wayan hannunsa. Yana ɗan kashe mata ido. Dare saman cinyarsa ta zauna. A tare suka fitar da nisassan numfashi. Ya matso da fuskarsa jikinta sosai yana shakan ƙamshinta. Ya kama hannayenta duka biyu sarƙe cikin nashi. Yana ci gaba da yawo da hancinsa a jikinta. Idonsa a limshe. Ta zare hannunta cikin nashi. Tana shafa sajensa. Ya rike hannun ya wurga bakinsa. Ya dan cije ta. Sai da ta ɗan ya ƙara ya saki murmushi mai sauti. Sannan ya rike hannun yana hurawa. Ta maraice kamar za ta yi kuka ta ce, Allah Bros ba abin da zai hana ni ramawa. Ta faɗa gami da miƙewa tsaye, ta rike hannunsa tana ƙoƙarin sawa a bakinta. Amma Fir ya ƙi barin hakan ya faru. Ta dage sosai, har ta fara haƙi. Bai yadda ta sa yatsunsa a bakin ba. Ta dan turo bakinta ya jawo ta jikinsa yana murmushi. Ta yi saurin kafa bakinta kan hannunsa, ta cije shi. Da gaske ta yi saurin tashi za ta gudu. Da iya ƙarfinsa ya miƙa hannu, yana shirin cafko ta. Ta gudu, ta tsugunna can nesa da shi. Tana kwasan dariya har da riƙe ciki. Ya zuba mata ido yana juya kansa da ɗan murmushi a fuskansa. Da hannu yake mata alamar zaki shiga hannu. Ta tsagaita dariyan da take yi ta kalle shi ta ce, to kai ma waye ce ka fara cizo na? Ka san dama an ce ramuwan gayya ya fi na gayya zafi. Ya dan buga kafansa a ƙasa kamar zai tashi ya kama ta sura da gudu. Ta je can kofin bedroom tana kallon sa. Ya dan cije lips ɗinsa na ƙasa yana juya. Ya ce ki fara kuka kafin in kama ki. Ta masa gwalo sannan ta karasa shiga ɗakin. Ya dan saki murmushi gami da jingina bayansa a jikin kujera, yana shafa ƙirjinsa. A hankali yana limshe ido cikin murmushi. Yana a haka kiran dadi ya shigo wayansa. Ya buɗe idonsa ya sauka akan ya buɗe idonsa ya ɗauka ya manna a kunnensa. Cikin jin daɗi suka gaisa da juna. Dadi ya ce ya jikin naka? Ya ce alhamdulillah. Ya ina mamana? Ya kalli kofar bedroom ya ce ta shiga ciki. Maybe wanka take. Dadi ya ce to ka gaida ta. Daga haka suka yi sallama. Ya kira momi suka gaisa. Kafin ya yi kiran mutane suna gaisawa, misalin karfe 9 ya tashi ya shiga ciki. Humaira tana kwance lifrin gume da filo. Cikin rigan baccinta light pink. Idonta a rufe. Tana kokarin yin baccinta hankali kwance. Ya dan kalle ta na seconds. A ransa yana tunanin yadda aka yi ta koyi irin wannan baccin. Na runguman filos. Ya sani inda da ne kafin rabuwarsu. Ba za ta taɓa yadda ta je ta kwanta ita kaɗai ba. Za ta ce tsoro take ji. Sannan ba ta yadda ta kwanta sai a jikinsa. Tun kafin ma ta samu cikin abi hakan take. Cikin ne dai ya ƙara sa ta dawowa hakan. Ya cire kayansa ya je ya wanka kafin ya dawo. Ya shirya cikin kayan bacci ya haye gada. Ya zare filan da ta rungume ya ɗaga ta ya zaunar da ita. Ta buɗe idonta a hankali ta kalle shi. Ya matso da bakinsa ya ce lips ɗinta duka biyu. Ya dan haɗe rai ya cewa na kama. Ta kalle shi tana shafa lips ɗinta. Ta ce Allah ni ma bashi ka ce. Ya kwanta gami da ɗora ta saman cikinsa. Suna kallon juna. Ya ce to Rama. Ta miƙa bakinta tana shirin kama lips ɗinsa. Ta cija. Ya yi saurin kama lips ɗin nata yana tsotsa a hankali. Ta limshe idonta ta ƙara lafewa a jikinsa. Tana shafa kansa tuni idonta ya ware. Suka lula cikin korama mai sanyi, mai sanyaya zuciyar masoya. Washe gari da safe bayan ta ci gayanta, cikin mini skirt da ɗan ƙaramin top, ta fito ta shiga kicin. Indomi ta dafa musu da kwai, sannan ta dafa musu tea da wani Lipton mai tsaban ƙanshi da ta gani a kicin ɗin. Tana shirin ɗaukowa Faruk ya shigo cikin gayansa na tirikwata, wando da top. Ya yi hogin ɗinta ta baya. Yana jujjuya ta a hankali ya ce, ya aka yi kika gudu kika bar ni? Ta jiyo tana kallon sa ta ce break na haɗa mana. In ce a yau za ka fara zuwa ganin likita. Ɗaukan flatin indomin kawai bai ce da ita komai ba. Ya rungumo ta gefe ɗaya suka fito tana riƙe da kwaf ɗin tea. A ƙasa suka zauna suka karya. Ta tashi ta tattare gun ta je ta wanke abubuwan da suka ɓata. Ta dawo. Yana kishingiɗe ya ce ɗauko min system ɗina. Ta wuce ta je ta ɗauko ta kawo masa. Ya buɗe yana amfani da shi. Ta kwanta a gefen jikinsa.
tana wasa da hannun rigansa da ya daddame da matsan hannunsa. Ta ce, Hubbi, ganin likitan fa. Ya kalle ta sosai sannan ya ce, wani likita kuma? Tana kallonsa ta ce, likitan zuciya. Ya dan ja kumatunta yana murmushi ce, akwai wani likitan zuciya na da ya wuce ki ne? Ke ce likitan zuciyan ai ba wani ba. Ta gura masa ido. Ya hura idon ya ce, baki yadda ba ne? Ta limshe idon tana kallonsa ta ce, I'm serious Pabros. Ya dora hannunsa daidai saitin zuciyarta. Tana faɗa, in ba sunanki ba, Humaira, ba da wata damuwa a zuciyata. Dan ta wuce na yawan tunaninki akan nisa da kika yi mu. To tunda Allah ya dawo min da ke kuma ina wani cuta. Humaira ta dan fitar da ajiyar zuciya ta ce, Bros, an ce fara in kai tari jini na fita. Ya limshe idonsa yana shafa kanta ya ce, duk ya warke. Na sha magani bai wuce na sati 2 ba. Da yake yanzu zuciyar tana ce tana ƙoshi yadda ya dace. Nan da nan maganin ya yi tasiri. Saɓanin da baya da duk shanta baya tasiri. Saboda halin yunwan da take ciki. Zan ƙara maimaita miki Aisha. Soyayyarki shine abincin zuciyata. Shine warakan zuciyata. Zuciyata ba ta da burin da ya wuce ta kasance da ke a kowane lokaci. Da zaran ta samu hakan, ba sauran damuwa 'yan mata. Umaira ta saukar da kanta ƙasa tana murmushi. Tana wasa da yatsun ɗaya hannunsa ɗaya, rungume da shi. Ta ma rasa me za ta ce da shi. Ta dago a hankali ta kalle shi idan suna kanta. Ta sa yatsunsa a baki tana ɗan hurawa. A hankali ta ce, ina ganin kamar zuciyarka bata kai nawa buƙatuwa da kai ba, Hubbina. Sai ina ga kamar ba wani mahalukin da ya taɓa son wani halitta. In ka ɗauke soyayyen ma'aiki da ahalinsa, sama da yadda nake son ka. Soyayyarka a cikin raina yake ba a zuciyata ba. Ya saka mata lallausan murmushi. Ya zaro harshen ya sakar mata lallausan murmushi. Ya zaro harshensa yana kaɗa a kan hancinta. Wani irin abu suka dinga ji yana yawo. Ba iya zuciyarsu ba, dukkan sassan jikinsu. Sun jima cikin kogin da masoya suke ninkaya a ciki. Kafin suka kalli juna suna murmushi. Cikin muryarsa mai sanyi ya ce, na gode Aisha ta. Ta dan juya kanta tana kashe masa ido. Mami tana tsaye a bakin kofar Ummi tana rabka sallama. Cikin bacci Ummi ta jiyo muryarta tana faɗi, mai sunan dadi shiga ka ga matar. Me take ciki ne haka? Ta kule ɗaki. Take amsa mana sallama. Ta ƙara shi tana kallon Umma da take tsaye a gefenta. Sanye da hijabi tana murmushi. Abi ya shiga daidai lokacin. Ummi tana sa hijabinta da ta fara bacci da shi a hannunta. Ya tsaya yana ta kallonta ta yi murmushi gami da kama hannunsa. Suka fito tana faɗin, yaro kawai sai ya dinga min muzurai. In ka ga Abi yayi dariya Allah sai in ya ga ka taka kunama. Mami ta dan saki dariya mai sauti. Tana kallon Umma da ita ma dariyan take. Ta ce, dan Allah ki ji min sharri a gun Jamila. Ta dawo da kallonta kan Ummin da ita ma dariyan take. Ta ce, ba fa Abi zagi akan rashin dariyan nan ba. Ɗanki ke zagi. Wallahi ba abin da ta bar masa. Kai wanda ma Abi so 1000 ko balki. Ummi ta ce, a nisan wannan halin sai ya ɗauko daban ta wani guri. Kara kala mafaro. Shi yawan magana ne dai bai da shi. Amma duk lokacin da kika kalli fuskansa za ki ga annuri. Mami ta rike baki ta ce, ku ji son kai dan Allah. Umma ta ce, ba batun son kai. Gaskiya ta faɗa. Ni dai ina ga wannan mai sunan dada duk yanda aka yi. Ya baki layin mallaka ne. Ya mallake ki baki ganin turbinannen fuskan nan nasa. Mami ta rike hannunsa ta ce, mu tafi ka Abi. Allah dai ya ƙara maka haƙuri da juriyan zama da wa'annan mata. In kuma ba za ka iya ba duk ka musu saki 3 ni ce kawai ta gaban goshi. Ta faɗa suna fita. Ga guntun murmushinsu. Suka shiga gun Hajja tana zaune da rediyon a gefenta. Tana shan kunun tsamiyan da Ummi ta mata. Cikin girmamawa. Mami ta ce, Hajja bari mu shiga nan makota. Barkan haihuwa. Hajja ta kalle su cikin kulawa da jin daɗi ta ce, to a dawo lafiya. Ku gaishe su ko suka amsa. Sannan suka juya Mami ta ƙara juyawa ta ce, Hajja tuyin suna makaranta. Baya ba ta kaɗan kar su dawo. Su ga duk ba ma nan. Su ce za su fita. Hajja ta ce, ba damuwa. Zan sa ku ne in ji shigowar nasu. Daga haka suka fita. Umma ta sa hannu ta ɗauki Abi tana faɗin bari dai in ɗaga ka ba don halinka ba. Dan ni dai ba na yin ka. Miji ba kuɗin omo ba na sabulu. Cikin raha da wasa da dariya suka je suka dawo. Ganin motar dadi da suka yi ne a parking space. Ya tabbatar musu da ya dawo. Suna shiga da gunsa suka shiga. Da sallaman sai ya amsa musu cikin raha ya ce, wai duk ina ku ɗan goma ku tafi ne. Gaskiya dole in je in samu wata yarinya yar shekara 13 ta dinga kula da ni. Saboda Allah duk ku fice. Ku bar ni Umma ta ce ikon Allah.
Tun jiya fa na tambaye ka za mu shiga nan maƙota. Barka. Yana shafa kansa ya ce o na shafa. Mami ta ce to ana hakan ne za ka ɗauko 13? Ya murmushi ce kina gaba za ta so ni ba ne? Ba fa wani tsufa na yi ba ke kanki kin sani. Murmushi Mami ta miƙe tana faɗin. To barkanka da dawowa. Na bar ma Jamila fada. Umma ta miƙe tana faɗin ni ma na bar mata. Jamila ki ce a kota ko za mu samu ƙarin mai wanke-wanke da shara. Ummi ta ce mai wanke-wanke da sharan ma ba namu ba. Sai dai ta yi ma masu aiki dan mu kan mun mata rata. Suka fice suka bar ta nan kasancewan dama ita ce da girki. Dadi ya kalle ta yana murmushi ce wane ne? Ai da kanki an rufe kofa ke ce auta. Ummi ta ce kar fa ka dinga zuga ni. Ina zuguwa ka zo ka bani yana kallon ta. Ka zo ka bada ni yana kallon ta ya ce a cire batun raha Jamila. Na sha gaya miki a baya. A madadin mata 10 ke a wajena. Da ce ke na fara aure Jamila. Da mata 1 zan mutu ba gari. Ummi ta wani murmushin jin daɗi har cikin ranta. Duk da ta san ba haka maganan yake ba. Ya tashi yana kallon sa. Ta isa dining ta dauko masa abincin. Ta zo ta fara sabin nashi. Kukan da Karimatu ta dinga yi ne ya sa Nana ta tashi duk da halin rashin lafiyar da take ciki. Ta kwashe kayanta tas. Ta makallan uwan nata da bata da maraba da mahaukaciya. Sabon kamu. Ta ce gaskiya mama za mu koma gidanmu. Ni na gaji da irin wannan halayyarki. Ke ce sanadi na haifi ɗa bare. Saboda magungunan da ke ɗarka mu wai na farin jini. Ba wani farin jini. Sai ma bakin jinin da ya ƙara mu. Tunda yanzu kin sa 'yan unguwar ma suna kira na 'yar mayya. Daga haka ta kama hannun ƙanwarta Sauda suka fita. Suka bar Karima a gun. Sai zaro ido take kamar ta ci kuɗin aika. Bayan sati guda ta shirya tsaf cikin kodaddiyar atamfarta. Ta nufi gidan dadi. Sallama ta dinga yi kamar dai na taɓaɓɓu. Momi ce ta fito don ganin waye. San bata gane Karima ba. Ta yi tunanin mai bara ce. Sai da ta matso ta tana magana. Ta dago muryanta. Ta tsugunna har ƙasa tana gaida Momi. Da mamaki Momi ta ce kamar Karima ko? Karima ta washe baki tana so su kai ta ce ni ce dai. Aminatu ya gida ya yara. Momi ta amsa da lafiya ne. Ta ƙara buɗe jajayen haƙorinta da ta gama kashewa. Ta ce dama dai kawai na ga ba abin da zan yi a gida ne. Na zo taya ku aiki. Ina su Jamilan suke? Momi ta jijjiga kai ta ce ai in biki manta ba muna da masu aiki. Ba muke yi ba bare ki taya mu. Karima ta ɗan yijin. Tana kallon ƙofar ɗakin ta na da. Ta miƙe tana faɗin rayuwa kenan. Da fa ni ce a can ɗaki. Amma ina ji ina gani yanzu ya min nisa. Dan Allah Aminatu ba za ku sa baki in dawo ba. Kar fa ku manta muna zaman mai daɗi a baya. Momi ta ɗan yi bayi cike da ɗan tsoron kar fa Karima ta samu taɓuwa ne. A banza ta mazge ta. Ta nan ɗaga murya tana ƙwalo kira Bilki Jamila. Dan Allah ku fito. Karima ta ƙara washe baki ta ce yawa 'yar albarka. Kira su zo su sa baki in dawo gidan dalin Ahmad ɗina. Mutumin kirki. Dogo kyakkyawa. A tare da Ummi suka fito. Daga Ummi har Umma su ma bin Karima suka yi da kallon mamaki. Dan su ma basu gane ta ba. Kallo ɗaya suka mata suka yi tunanin mahaukaciya ce. Ta tsugunna tana washe baki ta fara gaida su. Nan suka gano ta ta muryanta. Ta kuma washe jajayen haƙoranta ta ce dan Allah ku taimake ni. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya taimake ku. In da cikin ku mu ci gaba da rayuwar mu mai daɗi. Kun san dai irin zaman da muka yi. Zama ne na aminci. Nan dai ta dinga surutai barkatai. Ta faɗi wannan ta faɗi wancan. Su kuwa kallon ta kawai suke. Ta zama tamkar talabijin. Tabbas ta zare. Ummi ta faɗa a ƙasar ranta. Gefe guda kuma ta ji ɗan tausayinta ya ɗarsa a ranta. Ummin ta numfasa ta ce abin da ke dafa da ke kenan Karima. Karima ta kuma washe baki ta ce wallahi kuwa Jamila ya albarka. Wallahi na yi alƙawari har abada na daina zuwa wajen wani ƙaton malami. Yana cin 'yan kuɗaɗe na. Na lura duk munafukai ne macuta. Sai kuma ta yi shiru tana kallon su. Tana tunanin kamar ta kwafsa ma kanta. Anya ko ban saki layi ba. Ta faɗa a ranta. Tana muzurai. To mai saurare.